Sake haɗuwa. A wannan bidiyon namu za mu koyi yadda ake mathematics ma'ana lissafi da ChatGPT. Idan aka baka assignment na maths ko wani abu wanda idan ka amsa kana so ka tabbatar da abin da ka amsa daidai ne ko ba daidai ba ne, za ka rubuta wannan question ɗin naka. Misali wannan ga tambaya nan aka mana, solve for x 2x plus 22 is equal to x plus 1. Solve for x ma'ana mu nemo x ɗin kenan ko? Wannan question ɗin wani irin topic ne? Algebraic expression ne. Za mu danna kan question ɗin gaba ɗaya sai mu copy, gashi nan, danna akan copy ko kuma ka rubuta sai ka koma cikin ChatGPT ɗinka. Idan muka koma ChatGPT ɗinmu sai mu paste na wannan question ɗin namu, gashi nan question 1 solve for, idan ka zo ka sa mai kawai 2x plus 22 equal to x plus 1 ba zai maka ba. ChatGPT yadda ake tambaye da aka tambaye ka matsayin ka na mutum, kai ma ka tambaye shi yi min kaza ko kuma nemo min kaza, solve for kaza, sai ka bashi umarni yake iya yin aiki. Shi yasa muka ce shi ma yana aiki ne kamar mutum amma na misali computer kuma kamancin haka. Gashi nan solve for x, danna OK akan shi, bashi 'yan sakanni, abinda za ka lissafa a cikin minti 10 zai maka shi a cikin sakan 15. To haka zai taimaka mana wajen nemo irin amsar da muka samu daidai ne ko ba daidai ba ne. Gashi nan yanzu ChatGPT ya nemo min amsar tambaya ta gaba ɗayanta question 1. Gashi nan yanzu mun ga yadda za mu iya nemo equation na algebraic ChatGPT. Yanzu me yi min ragowa sai in zo gurin nan, gashi gurin nan dan na copy sai in je na pasting a inda nake so na pasting ko kuma na copy amsar da ya bani. Shikenan ka nemo yadda yanzu za mu fahimci cewa ɗalibi kenan idan yana so an bashi assignment ba sai ya jira wani ya je gidan su wani ya masa assignment ba. Inda ya kalli wannan bidiyon na san ya fahimci yadda ake amsa assignment da kansa a gida, inda yana da wayar Android sannan kuma yana da data a wayarsa. Sai abu na gaba, yanzu za mu ga yadda ake amfani da ChatGPT wajen amsa irin tambayar da ake kira irin tambayoyi na word problem kenan. Idan muka duba yanzu wannan kuma tambayar da aka bamu what problem ce, fraction ne amma what problem, shi ma haka za mu zo mu copy tambayar gaba ɗaya, mu copy ta gaba ɗayanta, mu zo mu copy na tambayar mu select all, shi mun yi copy sai mu koma cikin ChatGPT mu sai mu zo mu paste ɗin wannan tambayar a cikin ChatGPT. Gashi nan question 1, how many 2/3 pieces of cake can be cut off? Gashi nan sai mu danna akan go search kenan, mu jira shi bashi 'yan sakanni ya yi mana what problem. Na san yawanci abu ne da yake da ɗan wahala sosai ko ga masu lissafi, amma gashi nan ChatGPT yanzu cikin gashi nan gaba ɗaya abin da bai wuce 'yan sakan 5 ba ya mana amsa. Daga nan sai mu zo mu yi copy ɗinmu mu zo mu yi pasting a inda muke so mu yi pasting. Fatan mun fahimci yadda ake nemo. Kar ku manta ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan bidiyon domin kallon bidiyon mu na gaba.